Wannan bidiyon zamu ci gaba da darasi ne akan wannan application ɗin na InShot. Wannan application ɗin na InShot kamar yadda ka sani shi ma ana yin editing da shi. A ci gaba da kawo muku application wanda ake yin editing da shi. To yau ga shi nan zamu ci gaba da yi muku bayani akan wannan application ɗin na InShot. Dan uwa idan wannan ne farkon zai taka wannan channel ɗin, kar ka manta ka danna mana subscribe kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin kasance da sauran shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Haka manta ka danna alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Yau wannan zamu bayani ne akan wannan section ɗin guda biyu ga yanin wannan section ɗin na comeback da music ɗin nan. Da fari idan muka taɓa wannan comeback ɗin kamar haka, kaga inda ya kawo mu inda zamu iya canza picture na application ɗin. Zamu iya ɗora shi a kamar in ce ɗora shi a Instagram gashi nan, kamar yadda za iya ɗora shi a Instagram, ko kuma in ce za iya ɗora shi a YouTube, ko kuma in ce za iya ɗora shi a TikTok da dai sauran dukkanin wani social media wanda nake so a ɗora wannan application wannan bidiyon. Ka gani yadda nake canza shi, duk da zan iya save ɗinsa a duk yadda na so. Duk zan iya zaɓa wannan version ɗin, kuma a haka bayan zaɓa wannan version ɗin zan iya taɓa nan wajen domin ya saita mini shi in nuna iya yanda nake son na zuƙo shi, ko kuma inda iya yanda nake son na maida shi baya. Amma dai mu zamu taɓa wannan no frame ɗin kamar haka, zai kasance cewa bai nuna mana komai ba, ya koma kamar yadda yake da yauwa kamar haka. Yauwa sai mu zo wannan ɓangaren na music. Wannan ɓangaren na music idan baka san sa ba, gaskiya na ɓangaren zai iya baka wahala domin zaka sha wahala wajen nemo abubuwa. Duk da cewa dai ba shi da wuya, bari mu taɓa shi. Yau kaga ya bamu zaɓi guda uku ga yanan music, effect, ga yanan record. Wannan music ɗin shine da zaka iya zuwa ka ɗauko, kamar a ce zaka iya zuwa ka ɗauko waƙa a cikin wayarka, ko kuma ka ɗauko kiɗa a cikin wayarka wanda kake akan memory wayarka ka ɗora. Nan kuma effect ɗin ne shine wanda shi ma dai zaka iya samun sa dai akan application ɗin ne gashi nan, shi ma dai kala zaka iya samun sa akan application ɗin, kuma zaka iya zuwa wajen my music ɗin nan kamar haka. Ka gani my music ga yanan nan wajen duba bidiyon ka ne, kuma zaka iya yin searching akai. Yauwa to kai tsaye zaka zo idan ka taɓa wannan ad ɗin kamar haka, to zai hainin yanzu zai nuna maka bidiyon ka. Wannan na ƙarshen kuma shine na record. Wannan na ƙarshen shine na record da zaka yi taɓa shi domin kai recording ɗin dukkan wani abu da yake so kai recording. Amma ni ba zan bar shi ba mai recording ɗin ba, saboda ina wannan recording ɗin zai kasance wannan recording ɗin. Yauwa zai barka kai recording ɗin, kai recording na murya ka kana yin magana haka, bidiyon yana tafiya kana magana, bidiyon yana tafiya. Amma masu fasara fina-finai su ne suka fi yin haka. Yau ɗan uwa wannan shine ƙarshen bidiyon nan. Har ka manta ka danna subscribe kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin kasance da sauran shirye-shiryen mu da zamu ɗora. Ka manta ka danna alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.